zaki ya jagoranci sallar jana'izar wani bawan Allah. Lokacin da zaki yi sujudu, gashi nan kowa da kowa da ke cikin taro ya tashi. Mecece dangantaka a tsakanin wannan zaki da bawan Allah? Kuma ta yaya ya canza daga dabbobi masu tsoro zuwa dabbobi masu zaman lafiya? Mu koyi wannan labarin mai ban mamaki. A gefen dajin mai ƙarfi, wani gari ya tsaya. Mazaunan garin suna dogaro da aikin noma da kiwo don samun abinci. Amma rayuwarsu ta zama mai cike da tsoro saboda zaki mai kyau. Da dare ya sauka, zaki kan shiga garin, kuma daga wani gida ko wani shanu da awaki kan bace. Ba haka kaɗai ba, ya kuma fara kai hari ga yara da tsofaffi. Inuwar tsoro ta rufe ko'ina a garin. Mutane suna daga hannuwa suna roƙon Allah, ya Ubangiji, ka aiko mana da wani bawanka mai ƙauna, wanda zai shiryar da wannan zaki kuma ya ƙare yara da dabbobinmu. Mutanen garin sukan fita ne kawai da rana, da yammaci ya sauka, kowa ya rufe kofofi da tagogi ya ɓoye a cikin gida. Idan wani bako ya manta ya bi wannan hanyar, washe gari ba a samun komai sai gawarsa. Wani lokaci ƙasa suwai kadai, wani lokaci kuma tufafin da suka jiƙe da jini. Da yardar Allah, wani bawan Allah mai tsarki ya iso garin. Da lokacin sallah ya yi, ya zauna ƙarƙashin wata itace ya yi sallah. Fuskarsa na haske, sanye da farin riga, tasbihi a hannunsa. Wasu daga cikin mutanen gare suka ruga suka gargade shi. Huzur, akwai wani zaki mai matuƙar hatsari a nan. Baya barin baƙo ya koma da rai, don Allah ka nufi wani wuri daban. Amma waliyin Allah ya ci gaba da ibada. Bayan sallah ya yi murmushi a hankali ya ce, a yau mu ga abin da wannan zaki zai yi. Na zo nan ne da izinin Allah. Idanun mutanen gari suka cika da hawaye, suna kuka suna bayyana a bakin cikinsu. Waliyin ya kalli sama ya ja dogo numfashi. A mafarki na ga fuskokin yaron wannan gari, an gaya mini wannan gari yana jiranka, kada ka damu. Dare ya sauka cikin duhu mai ƙawiri. Waliyin Allah ya zauna ƙarƙashin itace yana yin addu'a. Ya Allah, ka shiryar da wannan dabba zuwa hanya wa daidaiciya. Kafin a sani, gurnanin zaki ya girgiza dajin. Idanunsa suka yi ja kamar yana cikin haukan yunwar cin mutane. Amma da ya ji karatun Alƙur'ani sai ya tsaya nan take. Sautin karatun Alƙur'ani ya kasance mai daɗi har tsuntsaye suka yi shiru. Zakin ya tsaya cikin mamaki, ya zauna yana kallon fuskar mai haske. Bayan ibada ta ƙare, waliyin Allah ya ga wannan zaki mai ban tsoro yanzu yana durƙushe a ƙafafunsa kamar yaro mara laifi. Ya yi murmushi ya ce, zo nan dana, zan nuna maka hanyar Allah. Ga wannan zaki mai ban tsoro, da jin sunansa yara suna jijjiga da tsoro, idanunsa jajaye, jikinsa da alamu, duk motsinsa a cike da tashin hankali. A wannan dare ya fita neman farauta, amma ya hadu da wani mutum mai girma, abokin Allah na musamman. Zaki ya so ya yi gurnani sau da dama, amma babu sauti ya fito daga makogwaro. Kafafunsa suka yi rawa ya ja da baya, sai idanunsa suka sauka kan hannun waliyin. A hannun babu komai sai alamar ibada, ba daurin jini, ba alamar zalunci, sai haske mai sheki. Waliyin ya buɗe idanunsa a hankali, kallon nasa ya sauka kai tsaye cikin idanun zaki, lokaci ya tsaya cak. Ya ce, ya halittar Allah, na dade ina jiranka, yau gashi ka zo. Zaki ya ruɗe, shi ne sarkin daji, amma yanzu ya zama kamar ƙaramin yaro mara ƙarfi. Waliyin ya mika hannunsa ya ce, zo nan dana, ka gaji kwarai. Zaki ya sunkuyar da kansa a hankali, jikinsa mai girma ya kwanta a kafafun waliyin kamar yaro a cikin cinyarwa. Idanunsa suka fara zubar da hawaye, wannan halittar mai ban tsoro yanzu tana kuka. Waliyin Allah ya shafa kansa ya ce, kai ma halittar Allah ne, ruhunka watakila ya bata hanya, amma yau ta samu tafarki. Dukan dare, zakin ya zauna kusa da waliyin, ya ci gaba da yin addu'a kuma zakin yana kallo cikin shiru. Kamar kowace kalma, tana shiga zuciyarsa. Asuba ta waye, kuma aka ji kiran sallar asuba. Waliyin Allah ya ce wa zakin, daga yau ba kai kadai sarkin daji ba ne, kai mai kiyaye zaman lafiya ne.
Duk wanda durkusa da sunan Ubangijina ba zai sake zama mai tashin hankali ba. Zaki ya daga kai sama ya sauke numfashi mai nauyi, kamar nauyin shekaru 100 ya sauka daga zuciyarsa. Tun daga wannan rana, zaki ya sauya gaba daya, bai sake yin gurnani ba, bai kai hari ba, kuma ya zama abun kwanciyar hankali. Mutanen gari sun ga wannan hali sai suka durkusa suna sujjada, suna gode wa Allah, zaman lafiya ya dawo garinmu. Ranaku suka wuce, zakin ya zauna a kafafun waliyin Allah yana cikin ibada. Mutane suna kallonsa cikin mamaki. Zaki bai cutar da kowa ba, ko da ya ga yara ko dabbobi sai ya wuce a hankali ba tare da ya dame su ba. Mutanen gari ba sa jin tsoron zaki kuma, sai dai tsoron idan bayana. Amma nufin Allah ya bambanta. Wata rana waliyin Allah ya kamu da zazzabi, fuskarsa ta yi fari, murya ta tarwana, amma hasken imani ya kasance a fuskarsa. Dukkan mutanen gari suka taru wajen kula da shi. Wata yamma, waliyin Allah ya yi nuni da hannu ya kira limami da dattawan gari. Fuskarsa tana da haske da daraja, amma muryarsa cike da bagin ciki. Ya ce, "Ku zauna, ‘ya'yana, yau zan gaya muku wani abu daga amana ta Ubangijina." Kowa ya zauna cikin shiru, da murya mai zaushi ya ce, "Lokacina ya kusa, saƙon da na zo da shi na riga na isar muku, amma bayan na tafi kada ku yi kasala. Jarabawa za ta zo, za a so a raunana ku, amma kada ku taɓa lankasawa, ku tuna da Ubangijinku kaɗai." Hawaye suka fara fita daga idon mutanen gari, mata suna yin addu'a, wasu yara kuma suna zaune shiru a kafafun waliyin Allah. Ya daga idonsa sama, kamar yana jiran wani alamar da ba a gani ba, sai ya juya ya ce, "A jana'izata wani abokin musamman zai halatta, ba mutum ba ne, ba malami ba ne, amma bawan Allah mai aminci." Mutanen gari suka kalli juna cikin mamaki. Waliyin Allah ya ci gaba da cewa, "Zai zo cikin shiru, ya yi sujjada, ya yi addu'a. Kada ku ji tsoro, zai zo a matsayin mai kare ku." Wani mutum ya tambaya da murya mai rawa, "Shin ba shi ba ne zakin, wannan dabbar daji?" Waliyin Allah ya yi murmushi ya ce, shi ne zakin nan, kukan kira shi dabba mai tsanani, amma yau mai yin zikiri ne." Kowa ya yi shiru. Waliyin Allah ya daga hannunsa ya ce, "Wanda Allah ya shiryar baya kasance mai tsanani." Dukkan dare zakin ya zauna a gefen waliyin Allah. Hasken wata yana haskaka jikinsa, idanunsa cike da wani bakin ciki, kamar yana fahimtar komai, yana sauraron zuciyarsa, yana shirye don wani abu. Halin waliyin Allah ya ƙara muni. Mutanen gari sun yi addu'o'i da magunguna, amma cutar ta ƙara tsananta. A ƙarshe wata dare kafin asubu, waliyin Allah ya rufe idanunsa a hankali, tasbih ya zubi daga hannunsa, da murmushi mai laushi ya bar duniya. Dukan garin ya yi shiru. A wannan rana babu wanda ya kira sallah, tsuntsaye ma ba su rera waka ba. Zakin da yake zaune a gefen gawan ya yi wani gurnani mai ƙarfi, kamar wani ya tsaga zuciyarsa. Lokacin da mutanen gari suka lullube waliyin Allah da alhuli, suka daga shi akan gadon jana'iza, limamin ya sanar, jana'iza za ta kasance bayan sallar la'asar. Mutane suka fara tarwa, mutane daga ƙauyuka, makwabta, tsoffin almajirai da wasu matafiya, duk suna tambayar kansu, shin zakin zai bayyana? Wasu suna cikin damuwa, yara na tsoro, mata kuma suna addu'a. Aka ɗauki jana'iza zuwa makabarta. Rana ta yi kamar ta yi duhu a wannan rana. Limamin ya sa kowa ya tsaya a layi, sai kuma abin mamaki ya faru, bayyanar zakin. Ya sunkuyar da kansa yana tafiya a hankali zuwa kusa. Ƙafafun wasu suka fara rawa, wata mace ta yi ƙoƙarin yin ihu, amma limamin ya dakar da ita ya ce, "Ku natsu, waliyin Allah ya riga ya faɗa, wannan zaki ba ko ne ya gare mu, kada ku ji tsoro." Zaki ya zauna a gefen jana'izar. Daga maƙogoronsa sai kukan tausayawa ke fitowa. Ya kalli fuskar waliyin Allah da take bayyana daga cikin alhuli, fuskar da har yanzu ke haske da nurin Allah da murmushin natsuwa. An fara sallar jana'iza, a kowane takbiri
zaki yana durƙushewa cikin sujada. Wannan dabbar da aka taba tsoro yanzu tana tare da mutane kafada da kafada, babu gurnani, babu tashin hankali. Abin da yake kawai shine rakiya ta ƙarshe ga malaminsa, waliyin Allah da yake ƙauna. Lokacin da limami ya fara sallar jana'iza, zaki ya tsaya shiru a bayan sahun mutane. Duk lokacin da aka yi takbiri, sai ya sunkuyar da kai ya yi sujada, kuma lokacin addu'a sai ya daga idonsa sama, kamar shi ma yana roƙon Ubangiji don masoyinsa. Wannan abin mamaki ya sanya mutanen garin suna kuka da hawaye. Bayan an kammala sallar jana'iza, aka binne waliyan Allah. Zaki ya zo ya zauna a gefen kabari cikin shiru, ya dubi ƙasa kamar yana cewa a zuciyarsa, ka tafi, ka bar ni shi kadai. Tun daga wannan rana, zakin bai koma daji ba, kabari ya zama matsuguninsa, rana, ruwan sama, dare ko yini ba su iya korarsa daga nan ba. Bai ci abinci, bai yi farauta, sai dai zama a shiru. Wani lokaci hawaye na zuba daga idonsa, wani lokaci kuma yi wani gurnani mai ƙarfi kamar zuciyarsa ta kare. Mutanen gari sau da yawa suna ajiye nama, ruwa da madara a gabansa, amma bai tabbata ba komai ba. Idan wani ya kusanto, sai kawai ya daga kansa ya kalle shi, sannan ya sake kwantar da shi a kan kabari. Dattawan gari suka ce, mun ga aminci da yawa a rayuwa, amma darasinsa daukarwa daga wannan dabba ya wuce duk abin da muka taɓa zato. A cikin shiru na dare, lokacin da kowa ke barce, ana jin kuka mai taushi daga makabarta kamar zuciya ta karye gaba daya. Zakin da raurawarsa ta taba firgita duk garin, yau yana kuka kamar ƙaramin yaro marar ƙarfi. Wasu suna ba da shaida cewa wata rana zakin ya kalli sama, ya yi kuka da ƙarfi ya ce, ya Ubangijina, ka kubutar da ni daga tashin hankali, yanzu ka kai na wajen abokinka. Kwana da kwanaki suna wucewa, zakin yana zaune shi kaɗai a inuwar kabari. Jikinsa ya yi rauni a hankali, idanunsa suka nuna cikakkiya fanko, amma baya rage tsayuwa cikin ibada, baya barin kabari, baya komawa daji. Kowace dare cikin kuka take, kowace rana cikin addu'a. Wata rana, yara daga ƙauye suka ga abin mamaki, zakin yana zaune a kan kabari, haske mai ban mamaki yana zagaye da shi, kamar wani hasken sama ya rufe shi. Yaran suka gudu suka sanar da mutane. Lokacin da suka iso, zukatansu suka girgiza. Zakin yana sujada a kan kabari, jikinsa yana haskakawa da haske mai ban tsoro, kamar akwai halitta ta ruhaniya kusa. Daga bakinsa ana jin kalmomin shahada. Wannan dare, zakin ya fi kowane lokaci gajiya. Ya sa kansa a ƙasa, ya rinse idanu. Wannan shi ne barcinsa na farko. A cikin barcin ya shiga duniyar mafarki, duniya mai shuru, haske da salama. A can ya ga waliyin Allah da yake gauna, sanye da farin kaya, fuska mai haske, hannunsa da tasbihi. Zakin ya sunkuyar da kansa nan da nan. Waliyin ya yi murmushi ya ce, tashi dana, na dade ina jiranka. Zakin ya daga kansa da mamaki, idansa cike da hawaye. Waliyin ya sa hannu a kansa ya ce, wata rana masifa za ta sauka kan wannan gari, annaba da yunwa. Mutane za su yi yunwa, rauni da takaici. A lokacin wata uwa za ta rasa danta maraya a cikin daji. Kukanta zai kai har arshi. Ba za ka zauna shiru ba, kai yanzu ba zakin daji ka ba ne, ka zama mai saran halittar Ubangijina. Hawaye ya zubo daga idanun zakin. Kalmomin waliyin Allah suka soke zuciyarsa, ya fahimci cewa aikinsa bai ƙare ba. Waliyin ya ce, to, idan lokacin ya yi, za ka tashi daga kabari, ka amsa kukan uwa, haske mai ƙarfi ya bazu ko'ina, mafarkin ya ƙare, zaki ya farka, goshinsa cike da zufa, ya zauna shiru, amma wannan lokaci zuciyarsa ta cika da sabuwar haske, hasken babban nauyi daga Ubangiji. Sai kwatsam wani abu mai ban mamaki ya bayyana a ƙauyen. Tsuntsaye suka tashi suka bar wuri, rijiyoyi suka fara bushewa.
Mutane ɗaya bayan ɗaya suka fara yin rashin lafiya, zazzabi, tari, rauni, kowa ya kulla kansa a gida. Gonaki sun zama babu amfanin gona, dabbobi suka kamu da cuta, yara suka zama marasa ƙarfi. Limamin masallaci bayan tiran sallah ya sanar, wannan ba yunwa ce kawai ba, wannan jarrabawa ce, wannan lokaci ne na tuba. A ƙauyen, akwai wata bazawara mai suna Fatima, kadai ga danta shi ne danta Suleiman mai shekara 6. Wata rana Suleiman ya kamu da zazzabi, Fatima ta tafi daji don nemo tsire-tsire na magani. Amma cikin wannan lokaci, dan nata ya fita daga gida ba tare da kowa ya sani ba. Lokacin da Fatima ta dawo, Suleiman ba a ko'ina aka same shi ba, wani yanayi mai karya zuciya. Fatima tana gudu babu takalmi, gashin kanta ya watse, idananta cike da hawaye, tana kururuwa, waye ga dana, ina Suleiman nawa? Gari ya yi shiru, babu wanda ya bayar da amsa. A wannan dare, zakin da yake gefen kabari ya zama cikin damuwa, ya kalli sama, kamar daga zuciyarta muryar ta fito, lokaci ya yi. Zaki ya tashi daga gefen kabari, mutanen gari suka yi mamaki, suna kallo daga kofofi da tagogi. Zakin da bai motsa tsawon watanni ba, yau yana tafiya da sauri zuwa daji. Amma a tafiyarsa babu wata ƙiyayya, sai dai babban nauyin alhaki. Dukkan daren ya ratsa dajin, ciyaye, bishiyoyi, duwatsu da rafuka. A ƙarshe ya ji ƙara mai rauni. A ƙarƙashin wani dutse ya tsinci Suleiman, raunanne kuma yana karkarwa. Numfashinsa ya yi rauni, idanunsa a rufe. Zaki ya hanzarta ya matsa kusa. Da tausayi mai yawa, zaki ya daga yaron da bakinsa. Numfashin Suleiman ya fara dawowa daidai, kamar mala'ikan sama ya taba shi. Washe gari da asuba, mutanen gari suka taru a kusa da masallaci, kowa ya yi mamakin da ganin zaki yana tsaye kusa da kabarin waliyin Allah, kuma a bayansa Suleiman yana barci. Lafiya, kwanciyar hankali a raye. Fatima ta iso da gudu. Zakiya a hankali ya soke yaro a ƙasa. Fatima ta rungume danta, ta faɗi cikin sujjada tana cewa, Ya Allah, ka mayar min da dana, kuma ka mayar da shi ta hanyar abin da muka taba ɗauka dodo. Dukan mutanen ƙauyen suka faɗi sujjada, wasu suna kuka da kukan uwa, wasu suna sumbatar kafafun zaki. Limami ya sanar, wannan zaki yanzu ba sarkin daji ba ne, amanar mafarkin wani wali ne, shi alama ce daga Allah. Ranar ƙauyen yanzu ta cika da albarka, zaki kullum yana zaune a gefen kabari, shiru, idanu a rufe yana saurare, yana nuna wa yara hanyar daji. A kan kabarin waliyin Allah har yanzu sau ɗaya a kowane mako ana ganin haske daga sama. Mutanen ƙauyen yanzu sun rungumi zaki, wasu suna kiransa fakirin daji. Wata rana wani tsohon bako ya zo ƙauyen, fuskarsa cike da hasken ruhaniya. Ya zauna kusa da zaki, ya goge hawayensa, sannan ya ce, Ya halitta, ka canza halayenka, ka taba zama mai tashin hankali, amma yau alamar sakon Allah ne. Amma ka san kuwa, jarabawanka ba ta ƙare ba? Zaki ya daga idanunsa kamar yana sani da wani abu. Tsohon ya dauki ƙasa a hannunsa ya ce, Wanda Allah ya zaɓa, jarabawa ma hanya ce gare shi. A wannan makon, wani sabon bala'i ya bayyana. Wata mai tsanani ta kama dajin kusa da ƙauye. Tsuntsaye da dabbobi suka fara guduwa. Mutanen ƙauye suka boye ‘ya'yansu a cikin gidaje. Amma wani yaro maraya ya makale a cikin wuta, ya bata yayan wasa a daji. Kukansa ya kai kunnen zakin da yake zaune a gefen kabari, nan take zakin ya mike tsaye. A gaban idon mutanen gari cikin mamaki, zaki ya ruga zuwa cikin dajin da ke konewa. A can wuta tana tashi da ƙarfi, ba wanda ya iya shiga, amma a idanun zakin babu tsoron ko kadan. Ya yi tsalle ya fada cikin wutar, kowanne gefe wuta tana ci, ganyayi suna ƙonewa, hayaki baki ya lullube sama. Ya manta da ransa gabadaya, ya yi gudu zuwa inda ake jin kukan. A bayan wata ciyawa ya tarar da yaron ya suma,
da tausayi kamar uwa ke daukar ɗanta, haka ya ɗauke shi da bakinsa ya cece shi. Da ya dawo ƙauye, jikinsa cike da alamun konewa, tafiyarsa cike da gajiya, amma idanunsa suna cike da farin ciki. Uwar yaron ta ruga ta rungume ɗanta, dukkan mutanen ƙauye suka taru a kusa da zakin. Wannan dare, mutanen gari masu ibada sun ga mafarki daya. A cikin wani lambun aljanna, wani bawan Allah da ake ƙauna yana tafiya. A gefensa akwai zaki mai haske, haske yana fita daga ƙafafunsa. Malamin nan yana murmushi yana cewa, wannan shi ne dabbar da dacen ta kasance mai tsananin tashin hankali. Ubangijina ya canja halayenta, yanzu ba wai sarkin daji ba ne kawai, amma mai tsaron ƙabarina mai daraja. Ya kasance amintacce a zumunci, kuma ya kiyaye shi gaba ɗaya. A mafarkin, kowa ya ji wani sauti na sama cewa, duk halittata da ta canza kanta saboda ni, zan canza ta da rahmata. Wannan zaki ne mai daukar sakona. A halin yanzu, an gina kabari mai tsarki akan kabarin bawan Allah. Mutane suna ta taruwa sosai, daga ƙauyuka na kusa har zuwa garuruwa masu nisa, suna zuwa ziyara. Suna karanta Fatiha, suna addu'a, suna tasbihi. Amma abubuwa masu ban mamaki suka fara bayyana. Wasu suna shimfida zane a kan kabari, wasu kuma suna daukar ƙasa suna ganin tana da albarka. A hankali kabarin ya zama wurin ibada. Abin mamaki mafi girma shine mutane sun fara kiran zakin da suna Baba Zaki. Baba Zaki yana taimakawa idan akwai hatsari. Addu'ar Baba Zaki tana amsawa. Duk abin da aka nema a kafafun Baba Zaki ana samu. Wasu mata suna yin sujjada a gaban zakin suna neman waraka da ‘ya'ya. Wasu kuma suna taɓa tafinsa suna dafa kansu suna cewa, mun zo wajenka, Baba, ka yi mana rahama. Zaki ya yi shiru, yana kallon komai, yana fahimtar komai, amma zuciyarsa na ƙonewa. Dare da dare yana yawo a kusa da kabarin cikin damuwa. Wani lokaci yana kallon kabari, wani lokaci kuma yana duban sama. Wannan hali ya zama abin da ba zai iya jurewa ba, amma ai dabba ce kurma, ba ta harshe don bayyana abin da ke zuciya. Sai ranar da ta ƙaddara ta zo, a gefen kabari, ƙarƙashin hasken wata mai ƙarfi, zakin ya kwanta yana jin zafi mai tsanani a kirjinsa. A lokacin ne ƙofar mafarki ta bude. Malamin Allah ya sake bayyana, fuskarsa tana haske, amma wannan karo fuskarsa cike take da fushi da bagin ciki. Zaki ya faɗi cikin sujuda, kamar ya san cewa yau zai ji kalmomi masu nauyi. Malamin Allah ya ce da ƙarfi, menene ke faruwa yarona? Wannan ba shi ne saƙon da na bari ba. Mutane yanzu suna kira mu sun manta da Ubangijinsu, suna durkusawa a kafafunmu, sun bar sujada ga Rabbul Alamin wanda ya ba mu daraja. Zaki ya daga kansa idonsa cike da kunya a rashin karfi da hawaye. Malamin ya ce, kaifa amintacce ne gare ne, ko ba haka ba? Ka shiga cikin jana'iza ta ka sare kabarina, yanzu lokacin yayi ka sare sakona. Zaki ya sunkuyar da kansa, malami ya dafa kirjinsu a hankali yana cewa, da umarnin Ubangiji yau ana baka harshe. Nan da nan haske ya lullube jikin zakin gaba daya, ya so ya yi ruri, amma wannan karar rurin nasa ya cika da zafi da ƙarfin shirya. Je ka kira mutane zuwa tafarkin tauhidi, mafarkin ya ƙare. A cikin gari kuwa ana biki, mutane sun taru a kusa da kabari, wasu suna sumbatar kabarin, wasu suna kiran zakin da suna Baba. Wata mace ma ta faɗi tana sujjada a gabansa. A lokacin ne wannan tarihi ya faru. Zaki ya yi ƙara mai ƙarfi, amma wannan ba ƙarar daji ba ce, sai dai muryar da ta fito hasarare. Tsaya! Dukkan wuri ya yi shiru, kowa ya shiga firgici, idanunsa a buɗe, bakinsa a rufe. Zaki ya yi takiya a hankali zuwa cikin jama'a ya ce, me kuke yi? Mutumin da kuke durkusawa a ƙafafunsa, shi kullum cikin sujjada yake ga Ubangiji. Wanda kuke kira, shi a kowace numfashi
yana tunan Ubangijinsa. Wani ya yi ihu, zaki yana magana. Zaki ya daga idonsa sama ya ce, wannan ikon Ubangijina ne domin in sanar da ku. Hawayen ya gangaro daga idanun zaki, ya nuna kabari ya ce, wannan kabari ne kawai wurin wani waliyin Allah, amma ba wurin ibada ba ne, wurin darasi ne. Ku ƙaunace shi, ku girmama shi, amma kada ku manta da Ubangijinku, shi ne mai warware duk matsaloli, shi ne mai cika bukatu. Mutane suka tsaya cikin mamaki, kamar duniya ta tsaya cak. Zaki ya yi ƙara, kada ku yi shirk, kada ku hada wani da Rabbul Alamin wanda ya sanya ni mai tsaronku. Ni da zaki ne mai tsananin tashin hankali, amma shi ya juya ni mai tsananin halittarsa. Yau kuwa kuna mai da abokin Allah Ubangiji. Wata mace ta rushe da kuka, ka yafe mu baba zaki, mun rikice. Zaki ya ce da murya mai rawa, ni baba ba ne, ni bawa ne kawai, bawan Allah. A lokacin nan gajimare ya cika sama, walƙiya ta fara, kuma daga kabarin ya fito wani haske mai annuri. Kamar ana ganin malamin Allah yana murmushi yana cewa, yaran na ka isar da sako. Dukkan mutanen gare suka fadi a sujjada. Tun daga wannan rana mutane suka daina shirk, a gefen kabarin ba a yin kome sai addu'a, kuma zaki ya bar wajen kabari ya zauna kusa da masallaci. Baya matsayin baba ƙari sai dai ya zama shaida mai rai na shirya. Kwanaki suka wuce, zaki ya shafe ragowar rayuwarsa a inuwa ta kabari, jikinsa ya zama siriri kaman kashi kawai. A idanunsa babu tashin hankali sai hawayen da ke ta zuba, bai sake farauta ba, bai yi ruri ba. Duk lokacin da mutane suka zo kabari sai ya zauna shiru kamar mai tsaro, shaida da bawa amintacce. Yara suna wasa a gefensa, mata suna kiran shi Baba Zaki, amma duk lokacin da ya sunkuyar da kai, kamar yana cewa, ni ba baba ba ne, ni kaina mai neman gafara ne kawai. Ranan nan, lafiyar zaki ta fara farfarewa. Numfashinsa ya yi nauyi, da idanunsa masu cike da hawaye ya kalli sama, sai gashin idanunsa ya yi nauyi. A cikin mafarki ya sake ganin waliyin Allah, fuska mai annuri, murmushi mai nutsuwa. Waliyin ya zo kusa ya mika hannu ya ce, yarona, lokacinka ya yi, saƙon da aka aiko da kai, ka isar. Yanzu ka dawo, ka zauna a kafafuna. Hawaye suka zubo daga idanun zaki, ya ce, ya shaihu, Ubangijina zai karfe ni kuwa, ni dai da can mugun zaki ne. Waliyin Allah ya marmushi ya ce, Ubangijin da aika annabi Musa har wurin Fir'auna, shin rahamarsa ba za ta kasance a gare ka ba? Kai ka aikata abin da mutane da yawa ba su iya yi ba, ka daga muryar gaskiya a kan shirki. Zaki ya farka cikin mamaki, sannan a cikin mafarki ya faɗi cikin sujada, ya Ubangijina, ka sauya ni daga dabba daji zuwa bawa, ka karbe ni. Washe gari rana ta yi kama da bata da annuri, sama ma tana kamar cikin bakin ciki. Mutanen da suka zo kusa da kabari suka ga zaki kunce, yana cikin barci na dindindin, babu ruri, babu motsi, sai salama kawai. Wani ya ce a hankali, Baba Zaki ya tafi. Sai wani dattijo ya tsaya ya ce, a'a, ba wani baba ba ne, bawan Allah ne mai biyayya. Ku ba shi girmamawar da ya dace da halitta mai gaskiya da aminci. Shi ne ya hana ku yin shirki, ya kuma kare zuriyarku. Idanun mutane suka cike da hawaye, an yanke shawara a binne zakin a gefen kabarin waliyin Allah. Jikinsa ya zama mai sauki, kamar ruhinsa ya riga ya tashi sama. Lokacin da aka tono kabarin, an ga haske mai laushi. Wani ya ce, waliyin Allah yana murmushi, yana marhaba da amininsa. An kwantar da zakin cikin ƙasa. Mutane suna karanta addu'a, wannan karan bakin kowa suna angatan sunan Allah kadai, amma mutane ba su iya mantawa da zakin ba. Wurin da a da ake kunna kendel yanzu ana karatun Alkur'ani. Wurin da ake daura zare yanzu ana daga hannuwa ana yin addu'a. Mutane sun koyi darasi,
ku girmama bayan Allah da ake ƙauna, amma ibada ta kasance ga Allah kadai. Wata rana wani yaro ya zo kusa da kabarin ya tambaya, uwa zakin nan ne yake kwance a nan? Mahaifiyarsa ta yi murmushi ta ce, dana, amma ba wani baba ba ne, shi zakin ne kawai, wanda ya nuna mana hanya, kamar uban gaskiya, ya koya mana kada mu nemi taimako daga kowa sai Allah. Yaro ya ce, to me yasa muke zuwa wajen kabari, me yasa muke yin alkawari? Idon mahaifiyar ya cika da hawaye ta ce, saboda dana har yanzu wasu sun manta, suna tunanin wanda yake kwance ƙarƙashin ƙasa zai iya yin komai. Yaro ya ce da ƙarsi, a'a uwa, daga yau zan roki Allah kadai. Haka kabarin zakin ya zama alama hidaya, gaskiya da tauhidi. Amma wannan kabari ya bar sako madawwami. Ya ku mutane, kada ku mai da kabari wurin ibada. Masoyan Allah suna ba da shirya, amma ba su rabba. Ku girmama su, ku dauki darasi daga gare su, amma ku roƙa daga gare shi kadai, wanda yake bayar da komai. A zamanin yau, shirki ya bayyana da siffofi da yawa, yin alkawari a wurin kabari, neman wani abu a gaban kabarbura, kunna fitila ko kiran ya Gauth ko ya Ali. Waɗannan ayyuka suna sanya halitta daidai da mahalicci. Allah ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, Suratun Nisa'i, aya ta 48, lallai Allah baya gafarta wanda ya shirki, amma ya gafarta abin da yake ƙasa da haka ga wanda ya so. Wani sabon darki ya fara cewa ku kunna fitila a gidan Allah, kada ku yi fata daga kabari, ku yi addu'a ga shi kadai wanda yake ji kuma yana amsawa Allah kadai. Ya rubuta a gaban wurin, kafin ku yi alkawari a nan, ku yi tunane, kuna mika hannunku ga halitta ne ko ga mahalicci. A hankali mutane suka fara farkawa, masallatai suka sake cika da rai. A zukatan mutane, hasken girman Allah ya fara kyalle. Wannan shi ne babban saƙon labarin. Hasken tauhidi yana ƙorar duhun shirki.